Jama'a barkanmu da warhaka. A yau filin mu sai ta taki zuwa ƙauyen Lambu da ke ƙaramar hukumar Tofa a Jahar Kano domin gani yadda suke gudanar da noman su na rani da yadda suke tafi da rayuwarsu ta yau da kullum da yadda suke shuke-shuken su irin su masara, tumatur, tattasai, albasa da dai sauransu. Sunana Amina Bello Abbas. Ku biyo ni domin ganin yadda za ta kasance. So jama'a ga mu mun ɗauki hanya zuwa garin Lambu. Tun daga nan gashi mun fara ganin su rafi ga shanu nan suna ta kiwo suna yawo. To gashi nan dai fa muna ta nufa cikin garin Lambu gashi nan tun daga nan muna hango garin gashi can. Ni fa ƙauyen nan kamar birni dan na fara ganin ginin siminti amma dai bari mu shiga ciki. To ga mu nan kamar da kuke gani mun iso cikin garin ga su nan abokanan aiki na ga su Malam Abba nan ni ma gashi nan zan biyo bayan shi ga su Malam Mustapha da sauransu muna ta shirye-shirye kusan ana cewa idan bako ya zo babu sallama to kamar mara gaskiya ne shi yasa kai tsaye sai muka nufi wajen dagacin garin nan da kuke gani wajen fadar mai garin ne gashi nan za a nuno muku ginin ku kalla da kyau da ku gani gashi nan da kuke gani fadar mai gari ce muna kokarin shiga. Ana yin abin da ya kai kamar shekara 20 abin da ya ka yanzu ko 15 abin da ya ka yanzu amma da can da ruwa baya zama ba a yi amma da Allah ya kawo ƙudurarsa aka samu ramuka haka da ake ɗiban ƙasa ruwa yana zama to ana noman rani kuma mun gane wa idanun kuɗi. To mai gari da kansa kenan da kuka gani nan kuma ga kyamaraman ana ɗan yin selfie. To nan ga mu nan dai mun ɗebo jiki ga baki ɗayan mu mun taho za mu nufi inda gona take domin ganin yadda ake hada-hadar noma da yadda ake shuke-shuke da ma dai sauransu. Muna ci gaba da tafiya ne saboda da akwai nisa da tazara tsakaninmu da inda muke da kuma inda gonar take. Gashi nan muna ci gaba da tafiya ana harhaɗa kayan aiki domin muna zuwa kawai farawa zami. Nan da kuke gani kofa ce da ake da manoma suke yin dabara su yi ta su kewaye gonakinsu nan kofa ce da zamu shiga cikin asalin inda gonar take ku dai ku ci gaba da biyo mu domin muna dab da zuwa inda zamu fara aiki so nan kuma gani nan fa ina ta shiryawa domin in sada ku da mutanen da suke abubuwa da hada-hada a gurin noman nan to ga su kameraman ba sabon ba an shiga kamera kun san su ko da yaushe a bayan kamera suke gani nan dai ina ta shirye-shiryen yadda zan yi in samu in yi muku bidiyo wataƙila ma na yi kyau ko ban yi kyau ba amma dai daga bakin ku duk za a ji wannan. To yanzu ga baki ɗaya dai ku zo mu je kan aikin. To kamar yadda kuke gani yanzu ga ma a cikin gonar da ake shuka masara. Ga tumatur in kun kula ma gashi ya fara yin 'ya'ya. Wannan shine salak gashi nan yadda ake fara shuka shi ya fara fitowa kaɗan. Nan kuma ba sa mai ruwa ba shi yasa ku gan shi a haka. To ga wata masara can na fara ganin ta fara goyo ku zo mu je mu ganta. So kamar yadda kuke gani dai ga masara nan ta fara fitowa. Ga wata nan ma. Wannan kuma da kuke gani shine alayyahu wannan ma 'ya'yansa ne ga su nan duka sun fara fitowa ga wani nan ma ya fara girma shi ma duk wannan da kuke gani duk 'ya'yan alayyahu ne wannan kuma da kuke gani wannan abin da aka kewaye shine danga ana yin shi ne saboda kada awaki shanu idan sun fito kiwo su zo su shiga cikin 'ya'yan abin da aka shuka din gashi nan gidan sauro ne aka yi dabara da shi a jiki aka yi danga da shi domin a kakkare saboda kada shanu da su ga na kara can ma kuna hangowa gashi can na kara su ma duk an zagaye saboda ire-iren dabbobin da suke shigowa su cinye amfanin gona da dai sauransu wannan kuma da kuke gani ita ce mesa da ita suke amfani wajen bawa amfanin gona ruwa domin su furfuto ga kuma ta roba can wanda ake cewa kwarkwaro ga ta can kun gano ɗazun ba ku manta ba na nuna muku danga wadda ake yin ta da gidan sauro to wannan kuma ita ce wadda ake yin ta da karan itace wanda su manoman suke yin ta da kansu ga ta nan kuna gani abin sha'awa an sassaka ta kamar abin saka nan kuma ga yanda ruwa yake fitowa yana bawa shukoki ga hanyar sanan yana ta tafiya yana bawa shukoki yanda za su samu su fuffuto wannan kuma da kuke gani ita ce kaftu ana yin ta ne kafin a zo a yi shuka idan an riga an girbe wasu shukokin sai a zo a baje wajen kafin a zo a yi sabuwar shuka a wajen ga tarakto can wanda manoma suke ce mata tantan ga ta can tana tafiya a cikin gonaki kyamaraman nuna musu ita can su gani ga ta can tana tafiya ta yi nesa da mu to a yanzu kuma za mu nemi ɗaya daga cikin manoman nan domin ya ɗan yi mana bayani game da yadda suke yin wa'innan abubuwan nasu da shuke-shuke da dai sauransu. Su manoma a ƙauye idan za su yi noma suna nemo wasu mutane domin su zo su taya su wanda suke kiran su da 'yan kwadago. Ga su can suna ta sabgogin su a can gurin ga kayan abincin su can da komai. Za mu je mu gani me suke yi. Ku biyo ni domin mu je mu ga yanda za ta kasance.
To a takaice fa wannan ruwan da na nuna muku tintini shine yake ta biyowa har nan gurin gashi nan yana ta bi kusufa yana bin layi yana shiga cikin gonaki gashi nan. Kila ma da shi wa'innan mutanen suke ta aiki gashi nan duka. To bari kuma mu bi shi mu ga ina zai je. Gashi can. Ka tabbata dai da shi suke aiki. Salamu alaikum. Wa'innan su ne masu aikin da suke taya manoma aikin gasu nan suna ta shuka albasa ne su menene dai gasu nan. Gashi nan ana ta bawa ruwa hanya da zai wuce ciki. Ku zo mu je mu ga inda suke shuka albasa nan da dai sauransu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannin ka me wannan kake shukawa? Albasa ce. To shuka mu gani. Haka kawai kana saka ta shikenan sai ta fito? Sai ta kwaya. Okay. Girma. Sai a zo ana bata ruwa ana sa mata taki. Ana dai kula da ita. Ana kula da ita ana zuwa mata ruwa. Yanzu dai wannan ɗan cusa ta da kai kawai ta wadatar. Ta wadatar su. To masu kallo wannan ita ce albasa kun ga yadda ake shuka ta ita kula da ita har ta girma ta zama yadda ake zuwa a yi amfani da ita. Wani manomi mun samu zai mana cikakken bayani game da yadda suke wannan noman tasu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya sunan malam? Nura Alhassan. To tsawon shekara nawa kai kana wannan noma? 25. A nan wanda abu kuka fi shukawa da wani abu kuka fi shukawa da rani? Muna shuka albasa, muna shuka tumatur, muna shuka masara. Ya abubuwan da majority muka fi. To menene ya fi muku saukin shukawa a noma abinda kuka ga kuna nomawa da yawa a cikin wannan gonar taku menene ya fi muku saukin shukawa ga baki daya? Daga albasa sai tumatur ba sama da su. Su suka fi komai saurin. To wannan abin da na gani ganye a hannunka fa? Albasa ce. Albasa ce? Ya kuke shuka ta? Ɗaiɗaiɗaiɗai muke dasawa. To ita albasa ya asalin ta yake iri take zuwa ko kuma haka da na gani haka take zuwa? Akwai tsabar iri da take zuwa. Mukan yafa mai mata bauta ta samu kwana da fitowarta da isa da shanta kwana 35. Idan ta yi kamar haka shine mukan ciro ta mu zo gona a haro a ja kwami a sa ruwa sai a bi a dasa ta. Yawa insha Allah idan an dasa ta dai ta samu wata 4 don Allah da ta gama sai mu cire ta. To ta wace hanya ake samun ita irin albasa? Ta yadda ake samun irin albasa wacce ta yi kwayes ita muke samu kamar ta bara kenan sai mu zo sai mu sa wuka sai mu raba ta biyu sai mu ɗauki ƙasan sai mu dasa saman sai a je a iya yin amfani da shi. Idan muka dasa shi muka sa ruwa to za ta feso, idan ta feso ta girma ta samu kuma kwana 35 ta girma to sai mu sake tuƙe ta sai mu rarraba ta saboda ta fito da yawa sai mu rarraba ta muka ja kwami sai abu a daddasa ta. In aka daddasa ta aka yi mata noma aka sa mata taki idan ta girma za ta yi kara za ta fidda kai to a ciki take fidda wannan iri idan ta zuba ƙwaye ta yi ta gama ta nuna shine mukan samu irin baɗi sai mu yafa mu. Idan aka bata a haka a gudanta ba a yanka ta ba za ta fito ko ba za ta fito ba? Za ta fito amma fa ba za ta yi mana yadda muke so ba domin idan an dasa ta tana kamawa maimakon ta yi ƙwaya sai ta kara. To ita yanzu albasar idan za a shuka tana buƙatar ruwa ne da yawa ko kuma kawai dai dan shi ko wani abu? Idan tana karama ba ta buƙatar ruwa a kusa. Idan muka dasa ta tana karama tana kwana 10 kanin mu ba ta ruwa. A wata ɗaya mun yi mata ban ruwa 3. Wata na biyu muka yi mata ban ruwa 4 zuwa 5 iyakarsa kenan. Shi kuma wata na 3 shine muka mata ban ruwa 8. Wata na 4 shi kuma muka yi mata ban ruwa 9 zuwa 10 shikenan complete ta hada. Wata nawa kenan take ga baki daya? Wata 4. Wata 4 take ga baki daya. To wannan masala da na gani da yawa a cikin wannan ita kuma ya ake da santa? Ita muna sa ta a cikin gona cikin kan datsi dokin albasa ko tumatur. Idan ta fito an samu ribar kafa. Yawa amma ba ma noma ta zalla. Saboda in mun noma zalla yanayin abin da ake kashewa a yi bautar mun yi kalkale shi ba lalle ne ya fita ba. To ita ya ake samun irinta? Yadda ake samun irinta masara ce normal amma akwai yan rani daban wacce kuma ake yi da damuna daban domin ka shuka wacce ake yi da damuna cikakke in ka shuka ta da rani ba za ta yi ba. Za ta yi kara za ta yi sosai amma gashi ta goya amma in ka kari goyon za ka ga idan ta yi shi tsalli-tsalli
yawa shi sa dole sai ainihin yan rani ita muke yi. To yanzu dai kenan normal masara da na sani ana gasa ta ana dafa ta ita ce take fitowa take bada wannan iri? Ita ce take fitowa take bawa amma fa kala ce. Akwai doguwa akwai gajeriya. Doguwar ba ta yi da rani. Gajeriyar ita take yi da rani. To ta yaya zaka yi bambance min yadda za a gane ta damuna da kuma ta yi wannan din? Ta rani? A haka normal ba za ka gane ba. Yawwa sai dai idan mu mun noma ka zo gurin mu manoma za mu nuna maka wannan ta rani ce. Za mu nuna maka wannan ta damuna ce amma kuma duk kala ɗin na da samti duk masara ce. So amma ku kaɗai kenan kuke iya ganewa ko yaya? Duk manomi yana iya ganewa. Zuwa malaman gidan gona su ma sukan iya ware maka. Za su nuna maka wannan za ta iya da rani ba lallai ce ba saboda doguwa ce. Ya danganta da yanayin kwarewa da sabon da aka samu ana yi a cikin harkar noma. Kwarai. Kamar wannan da naga ta dan fara tasowa wannan masarar za ta iya kai kwana nawa zan ce ko watanni nawa za ta kai kafin ta kwana ta yi nisa kwana 30 tunda yanzu ta fara fidda kai. In ta kwana nan da kwana ta zo a same ta duk gabaki ɗaya jikinta da in Allah da zaki da ko ina da goyo zaki same ta da goyo general gaba ɗaya. To yanzu wani irin kalubale kake fuskanta a harkar noma tun da ka fara harkar noma kawo yanzu wani irin kalubale ka kula da shi ko da yaushe kana samun shi a cikin harkar ka ta noma? Kalubale na farko tun da na fara noma na zuwa yau ban taba ganin taimako na gwamnati ya zo gare ni ba. Yau shekara 25 amma kuma tana bayarwa amma waɗanda ake ba da yake ba manoman bane su suke cinye kayan baya zuwa hannun manoma. Shine kalubale din da na fara fuskanta a cikin harkar wannan noma namu. Na biyun su kuma idan mun noma tumatur wata shekara yakan bamu matsala saboda muna fama da yanayin tsutsa amma kuma muna kashe kuɗi wajen sayan magani domin a ceto yanayin rayuwarsa. Shine matsalar da muke fuskanta a harkar noma. To mun gode. Yawa. To jama'a yanzu kuma za mu je mu gano inda suke samun ruwan da suke bawa amfanin gona. Ku biyo ni domin ganin yadda za ta kasance. Ga mu nan mun nufi rafin gadan-gadan domin ganin inda su kansu manoman suke samun ruwan da suke bawa shukokinsu. To jama'a ga mu fa mun fara isowa gurin da wannan ruwan da suke amfani da shi suke. Gashi nan sun saka dogwayen mesa da menene yanda za su dinga samu suna zuƙo ruwan da dai sauransu. Ku zo dai mu ƙara samu ga yanda abin yake. Wannan da kuke gani ita ce mesa wacce ne muku bayani a baya da ita suke amfani wajen ɗebo ruwan da suke bawa amfanin gona. Yayin za mu dinga binta domin ganin inda za ta kai mu, inda asalin ruwan da suke amfani da shi yake. Ku biyo ni domin ganin yadda za ta kasance. Gashi nan wani guri ma ya bule ruwa na ta zuba. Gashi nan mun kusa karasowa inda asalin ruwan yake da yake bawa gabaki ɗaya wannan gonar da yake ba su ruwa. To jama'a ga mu nan mun kusa karasowa. Gashi nan ga mesa nan doguwa har nan ga ta nan kuna hangowa. Ta bi daga jikin injin can. Ga gas nan duk da shi suke amfani wajen ɗebo ruwan da zai kai musu cikin gonakinsu. Gashi har yawan amfani da ita ya sa yana bulewa wani gurin yana ɗin zubar da ruwa kafin ya ƙarasa inda suke so ruwan ya je. Saboda tsabar amfani da yawan amfani da ake da shi yau da kullum gashi nan ta nan har ruwa ya fara zuba kafin ya ƙarasa inda ake so yana ɗan zubowa. Ruwan gashi nan da sanyi abin sha'awa kamar in sha. Gashi nan yana ta zuba.